Na je karɓar albashi na a Malam Sidi. Iya kuɗin motar kawai nake da shi na zuwa. Daga Malam Sidi kilomita 30 zuwa Gombe da kafa na tako har cikin gidana. Tsawon lokacin da na ɗauka ina koyarwa shekara 34. A lokacin na fara karɓar salari naira 240. Sunana Malam Nasiru Muhd. Ina aiki a Kwami Local Government under Education Department. Ba mu takaitaccen tarihinka. Farko dai tarihi na primary a Karangada Primary School na Gombe. Daga ƙarshe na gama makaranta na TC Gombe. Mabiya na je makaranta ta gaba shine na NCE. Bayan na NCE na fara ina gama makaranta na Government College of Education Gombe na samu koyarwa. Ina cikin koyarwa a 1991 kenan. Bayan na gama 1991 June November aka ɗauke ni 1st November na fara koyarwa na ma'aikaci na matsayin ma'aikaci na gwamnati. So if I say, then you can answer after me. Computer is an electronic machine. Computer is an electronic machine. That can accept data. Process data. And gives out information. A lokacin na fara karɓar salari naira 240. Bayan wani lokuta muna nan dai muna zaune a under Gombe Local Government, aka samu state, wato aka samu jiha, sai aka raba mu muka koma a Kwami Local Government. Muna zaune a Kwami Local Government zuwa har wa yau muna Kwami Local Government. Bayan Shidu ya hau sai raba mu ya koma Kwami West da Kwami East. Bayan na Shidu ya sake dawo a Goje da ya karba dawo da mu kuma muka haɗu a wuri ɗaya. A matsayin magana da nake na yau, muna nan da a ƙarƙashin Kwami Local Government. Daga baya na koyar a makaranti kamar 3. Na koyar a Gadan Primary School, na dawo da Primary School, na komo Kwami Science Primary School. A nan ne har ya kasance na yi headmaster a wurin. Shekara na 15 ina wurin. Na dawo headmaster. Takaitaccen labari na kenan. Wani tsawon lokaci ka ɗauka kana koyarwa? Tsawon lokacin da na ɗauka ina koyarwa shekara 34. Iyali ina da 2. Ko albashinka na isar ka hidindiminka? Albashi na a yanzu baya isa na bukatuna. Ko kana da wata sana'ar bayan koyarwa? Ina da wata sana'a bayan koyarwa. Lallai ina da shi. Ina yin electrician, wato jare-jaren wuta da wayarin na gidaje. Menene babban kalubalenka na rayuwa? To kalubale da na samu na rayuwa yana da yawa. Na ɗaya, a fannin aikin gwamnati da nake yi akwai kalubale sosai, wanda a yau mutum kana da 'ya'ya baka iya biya musu bukatunsu, matanka baka iya biya musu bukatunsu, iyayenka da suke tare da kai ba ka iya biya musu bukatunsu. Kana so ka yi noma ma noman ba zai yi ba. Kana da bukatu da yawa wanda su ne kalubale da muke fama da shi. Abincin da zaka ci shi ma na nema fi karfinka. Sannan a hanyar koyarwa na samu kalubale. Akwai wani shekara da ina koyarwa aka rike min albashi na wata 3. Na je karban albashi na a Malam Sidi. Allah ya sauwaƙe. Na je karban albashi na a Malam Sidi. Iya kuɗin motar kawai nake da shi na zuwa. Da na je sai aka ce mini babu maganar kuɗi, sai dai gobe in dawo. To abin da nake son gaya ma babban kalubalen shine daga Malam Sidi kilomita 30 zuwa Gombe da kafa na tako har cikin gidana.
shine wannan kalubale da ba zan taɓa manta shi ba har in mutu. Menene babban nasarar ka ta rayuwa? Nasarori alhamdulillahi. Nasarori dai na koyar da yara da dama wayansu ma na manta da na zo auren yata daga cikin ɗalibaina wayansu sun taimaka mini. A nasara na biyu da na samu shine na samu na yi gida nawa. Yanzu ba gidan haya nake ba, a gidan kaina nake. Nasara na uku da na samu shine ina da abun hawa nawa, wato mashin kenan. Wani babban tashin hankali ka taɓa shiga a rayuwarka? Gaskiya na samu tashin hankali. Rana ɗaya matana ta tashi naƙuda, ba ta da lafiya, muka ɗauke ta muka kai ta asibiti, ba ni da sisi. Hankali na matuƙar tashi a lokacin, na rasa yadda zan yi. Na kamo hanya zan tafi, sai su kuwa tana cewa zan tafi ne in bar su. To daga nan tashin hankalin ya ƙara ƙaruwa. Na taso na zo na nemi bashi ma na rasa. Dai Allah ya tashi taimakona, na je na kama wani ɗan akuya na sayar, sannan na samu biyan bukata. Wannan shine tashin hankali da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwana. Kuma muka rasa yaro, ta matana daga nan bata sake haifuwa ba har zuwa wa yau. Menene burinka na aiki kafin ka fara koyarwa? A daman burina kafin fara aikin koyarwa shine na shiga da zummin cewa in ilimantar da yara da kuma in ba su ladabi na gari, da kuma in koyar da su abubuwan rayuwar duniya. Shine burina na shiga koyarwa. Wani ya gwada ta yi masa yawa, wani ta masa kaɗan, haka dai can ɗan auta sai cewa ina zan je ni ma ƙofar sarki, na ji ana gayya, zan je ni in gwada ko rabona ne. Kai kuma ba waye saka, waye saka wannan aikin, kar ma ka je ka ja min abun magana a gari. Daman sarki ya ce duk wanda ya sake zuwa kuma in ba shi ya gwada wannan, in bai zo daidai ba to za a kashe shi. Da a ce kana da damar canza kunka kaddara, ko akwai wata sana'a da za ka yi ba koyarwa ba? A yanzu da yadda aka ɗauki malamai a yanzu, da in har zan san wannan kaddara ɗin za ta faru haka, gaskiya da ba zan yi koyarwa ba. Wannan riƙe noma na da wani sana'u na ya fi mini, domin albashin ba abin da yake, kuma ba hanyar da aka fi renawa irin malamai. Shine kawai takaitaccen abubuwan da na samu a kai. Wani ɗalibi ne fi shiga zuciyarka a cikin dukkanin ɗaliban da ka yayi, me kuma yasa? Alhamdulillah, ɗalibena da na koyar shine akwai wani ana ce masa Buhari Usaini. The little India boys. Gaskiya ya shiga raina, domin duk abun da na koyar a take yake ɗauka. A nan Gombe kenan, lokacin da nake koyarwa a Gombe. Da na koma Kwami, akwai wata ana ce mata Aishatu Sa'idu. Ita ma a take za ka koya mata abu, a take za ta ɗauka. Don akwai wani presentation da muka ce su yi, gabatarwa da muka ce su yi, sun fito sun gabatar a lokacin chairman na Kwami local government Abdu Tafi da Mariga, Allah ji kansa, ya ɗauki 100,000 ya bata a take. To gaskiya wannan ina alfahari da wa'annan yara biyu ɗin. Ko idan ka samu damar ci gaba da karatu za ka yi? In na samu daman yin karatu zan yi, don na kodawa watanni kaɗan bayanan har na sayi form, sai na ga financial problem, wato hanyar kuɗi zai ja min matsala, na fasa. Shi ne kawai ya hana ni, financially shi yana ni karatu. Menene shawararka zuwa ga matasan malamai game da yadda ɗaliban zamanin nan suke yi? Alhamdulillah, shawarar da zan ba wa matasa malamai, a gaskiya a yau aikin koyarwa kar ka ɗauke shi a wai zaka ginu ne da kuɗi ko wani abu. Ka ɗauke shi a matsayin kana tarbiyyantarwa ne da ilimantarwa, domin ku samu generation mai kyau. Idan aka ce yau kuna da matasa waɗanda ba su da tarbiyya, to an samu matsala.
idan aka ce yau kun samu matasa waɗanda ba su da ilimi to kullum baya za ku yi ta ci sai dai ku ji wane ya mulke ku wane ya mulke ku. To ni ina ba ku shawara ku ba wa ƴaƴanku karatu, ku ilimantar da su ba wai don kuɗin da kuke samu ba, kamar yadda mu muka tsaya kai da fata muka koyar ba wai don kuɗi ba. Kuma ina fatan za ku tsaya ku koyar tsakaninku da Allah ba don kuɗi ba. Wace shawara za ka ba wa iyaye game da kula da karatun yara bayan sun koma gida? Shawara ga iyaye game da karatun yara, ina son in ba da shawari kamar haka. Uba da uwa kar su ga sun tura yaro makaranta na ɗaya su bar shi. Ya kamata uba da uwa duk lokacin da ɗa aka yi sati ko sati biyu ya je bincika yana zuwa ko baya zuwa. Barin su sakaka ka ce wai lalle kai ka yarda da ɗanka yana zuwa, to wannan shi ke jawowa koma baya ga karatun yaro. Sannan na biyu, yaro in ya dawo daga gida, in ya dawo daga makaranta, a rinka rike shi ya maimaita abin da aka koyar masa. Na uku, abin da zan faɗa shine shi yaro nan kar uba ya rinka yi wa yaro ƙaryan cewa zan masa kaza bai da ƙarfin kaza. Don zan iya tunawa na taɓa samun irin wannan problem ɗin. Yaro babansa ya ce zai saya masa keke in ya je aji 6. Uba ya je shi yaro ya ce ya zo aji 6, uba ya ki saya masa, yaro kawai sai ya ki zuwa makaranta. To irin wa'annan da kirnai controlling yaron, da yaron na je na gane wannan matsalar shine na ɗauki yaron na bashi prefect a makaranta, nan take sai ci gaba da zuwa har Allah ya sa gama primary school ɗin. To irin wannan alƙawura bai da amfani, abinda ba za ka iya ba kar ka wa yaro alƙawarin za ka masa, don yana jawowa yaro ya sa rai, kuma idan baka masa ba kawai to sai fidda ma karatun kwata-kwata a ransa. Shawarwari da zan dan bayar kaɗan daga ciki kenan. Shawari ga gwamnati game ga malamai, a halin gaskiya gwamnati akwai koma baya da muke samu a wajen hanyar koyarwa. Koma baya na farko shine na ɗaya, rashin wadataccen albashi, ko da ba za a ba da shi a take wadatacce ba, amma a kamanta. Matsala ma especially irin na primary school sai ka ga mutum yana koyarwa a secondary school, tsakanin malamin primary da secondary school sai ka samu 30,000, 40,000 duk ana samu, kuma wayar dukansu a ƙarƙashin jihar suke. Na ɗaya, yana dawowa baya ga malamai. Ina ba wa gwamnati shawarin cewa duk yadda za ta yi ƙoƙarin ta ga ta daidaita wannan. Sannan na biyu, teaching materials, wato kayan koyarwa ba a kawo su kwata-kwata, sai a ce makaranta ta yi providing, kuma ita gwamnati ta hana karban PTA, ta hana komai, ta ya za a yi makaranta ta yi providing? Sun ce SBMC kuma a shekara ɗaya sau ɗaya ne, wanda za su ba ku wani kuɗi wanda ba kai abin da ya kai abin da za a muku ba. Don haka ina ba wa gwamnati shawari ta ba da wa'annan wadataccen kayan, so that malamai su ji daɗin koyarwa da su ma za su koyar a ji daɗi gaba ɗaya. Wannan shine shawarin da zan ba gwamnati. Na uku kuma, gwamnati ta sa masu duba malamai, ta wadata su da allowances wanda za su rinka fueling abubuwan hawansu da sauran abubuwansu, wanda za su rinka tinkarar malami kai tsaye ba tare da wai sai sun tsaya wani abu ba. Amma yau a ce za ka je duba malami sai ka nemi kuɗin mai da kanka ka ɗora abun da za ka hau ka je, ko kuma ka biya kuɗin mota ka je, to wannan shi ma ana samun nakasu a wurin. Don haka ne ina ba gwamnati shawari cewa wannan shine hanya da za a yi ilimi ya ci gaba a ƙasar mu gaba ɗaya. An taɓa girmama ne, amma wayansu NGOs ne, ana ce musu masu Jolly Phonics, masu hanyar koyarwa ta fannin wasa da nishaɗi, wato hanya ta turanci, ana kiransa Jolly Phonics. Lalle na taɓa samun award da suka bani, har yanzu ma haka yana gida yana aji. Award ne suka bani, Excellency YY ɗinsu a rubuce, Jolly Phonics Quality Assurance Officer suka bani, domin gaskiya na jajirce. Malamai da yawa sun iya koyar da wannan sashi ɗin, shine suka kira ni a wani hotel can suka bani wannan karramawa. Gwamnati tunda nake ba taɓa ban wani award
ko wani karramawa akan nayi wani abu ba gaskiya. Duk da haka na samu matsayi kam, matsayi na samu zuwa headmaster, quality assurance officer, duka na samu matsayi, amma duk da haka albashi na bai taka kara ya karya ba. Har wa yau a hakan dai ake tafiya. Kai za ka yi komai wa kanka, gwamnati ba za ta taimaka ma da wasu allowances ba da za ka yi ma visiting makaranti na musamman. Da shi na kira da gwamnati da ta yi kokari in ana wannan abubuwa, su man power din nan da ake gani yana ƙarawa malamai wannan kuzari duk lokacin da za su ga visitors sun je wajen su, wato masu ziyara sun je wajen su, a take za ga malami ya tsaya kan aikinsa. To amma mai zuwa ziyara sai an ya fafutuka ya sa kuɗin mai ya je shi ya dawo, gobe ma ba zai sha'awar zuwa ba. A ɗalibai na akwai waɗanda suka taimaka mini. Lalle kamar shi Buhari Usaini yanzu haka ya ci gaba sosai, injiniya ne a NEPA. Sannan har ya buɗe wata makaranta na kiranta Sardauna Modern School. Rana ɗaya ina tafiya cikin azumi, ni ban gane shi ba ma, ina tafiya a cikin azumi sai na ga ya tsuguna a gabana ya gaishe ni, ya ce malam kana nan? Ce wallahi ga mu nan. Sai na juya na kalle sai na ce Buhari ko? Sai ce ce kai malam baka mantuwa. Na ce ba zan manta ka ba, da mai rigima da mai ilimi ba a manta shi a makaranta. Ina sai na ce masa lafiya ina yake aiki? Ce mini shi yanzu suna tare ne a NEPA. Sai ce to malam ba a kawo numban ka, kanin tsawon ta taɗi. Da na bashi ina komawa gida sai na ga alherin da ya mini, wannan lalle ya min alheri wanda ba zan manta ba. Bayan haka akwai wani yana ce masa Abubakar Yauta, ina ga yanzu shi doctor ne ma, shi ma haka ina zaune na ga buhu a cikin azumi ya aiko min na masara, ya fidda zakka ya turo mini. Wannan duk ina ganin irin suna nan da dama wanda suna yin wannan alkhairi din. To abubuwa da akwai su da yawa ta hanyar koyarwa wanda gaskiya malamai suna facing ɗinsa, matsaloli su suka fi yawa a ciki. Akwai kuma nishadi da malami baya mantawa lokacin da yake koyarwa, duka akwai su. Kamar shi matsala da malami yake samu, rana ɗaya shi malami akwai lokacin da ina koyarwa, uban yaro ya zo gare ni ya yi ta zagina da yaren su, bai san ina ji ba. Na tashi na ce masa da yaren na mayar masa, don haka yana kuban iyaye akan cewa kar su dogara da yare ma'ana, kar ka ga mutum ba yaren ka bane ka rinka yi, to yana ji zai iya mayar maka a take. Mutumin har yau baya damuwa da fuska da na mayar masa da yare. To sannan na biyu malamai kuma irin na abubuwa da muke samu a nan nishadi shine lokacin da yake koyarwa kana jin daɗi, za ga malami yana nishadi, yana dariya, yana jin daɗi. Gata nan ku. Bayan shekaru jemammu da suka wuce mun taɓa samun wani yaro wanda ake kiransa ɗan auta. Shi ɗan auta ya tashi a gidansu, bayi da kowa, bayi da komai sai marena. Suna renonsa, su rene shi nan, su rene shi nan, su rene shi har Allah ya sa ya girma. A take a lokacin kam, don shi kansa mu'amalar da yaran akwai nishadi a ciki. Sannan kuma tarayya da mutane da ake yi, malamai tun zo daga wurare daban-daban, shi ma akwai nishadi a ciki. Dole zaka ji daɗi a ranka, ka haɗu da wane an gaggaisa, shi ma duka nishadi ne. Sannan na gaba shugabanni ne nake so in yi magana, kamar su irin su headmastoci da saura a kansu. Su headmastoci da kuke gani gaskiya akwai masu kirki akwai marasa kirki. Wani headmaster in ya tara wa'annan yan kubbe da ake tarawa a makaranta din, to sai ya fara faɗa da malamai, to ba haka ake yi ba. Shi malami kamar yaro karami yake, a duk lokacin da wani abu ya zo kaga ma daga fiska za ka yi gane yana cikin wani hali, wani ga 200 500 ka je ka dan yi kaza, to wallahi ba zai rena ka ba, kuma ba zai yi ma wani abu. Duk yawanci in kaga malami yana fara da headmaster, to headmaster mafi yawanci suna da tsauri da keke gida duka a kakkare ko ta ina. Kaga malami shi kawai
shi headmaster ka ya rike komai ba wanda ya iya sai shi, to ba haka shugabanci yake ba. Shugabanci zo ka yi haka ake yi. Su kuma malamai su rinka hakuri da dukkan abin da suka gani. Assalamu alaikum.